Ce dai ta yanke wannan hukunci, inda ta dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugaban jam'iyyar. Wannan dai ya biyo bayan badakalar da ke faruwa musamman ma a jiharsa ta Kano, wanda Abba Kabir Yusuf wato gwamnatin jihar Kano ke ƙararsa bisa tuhume-tuhume da zargin da ake yi lokacin da yana gwamna. Wannan ya biyo bayan dalilin da ya sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake zarginsa da cewa a lokacin da yake gabatar da mulki ya karɓi cin hanci a hannun 'yan kwangila. Wanda hakan ya sa wato aka samu takardar tuhume-tuhume, wanda kuma tuni a matakin ward aka ɗauki mataki akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda wato suka tabbatar da cewa an dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje reshen ward ɗin shi da ke Dawakin Tofa, akan cewa baya ɗaya daga cikin yanzu wa'inda zai iya buɗe baki ya ce shi shugaba ne musamman ma a yankin su wato a matakin ward. Wannan dambarwa dai ta biyo bayan takardar da gwamnatin jihar Kano ta gabatar, sai dai kuma a yau ne aka shiga kotu, inda kotu kuma ta tabbatar da dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugaban jam'iyya a matakin jiha. To sai dai kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya hito ya yi bayani, inda yake cewa kamar yadda kuka sani wannan kujera ta fi ƙarfin mai lissafin mara lissafi, saboda haka babu gudu babu ja da baya. Wannan kujera dai kamar yadda kuka santa wato tana nan a hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saboda haka babu wani dalilin da zai sa daga baya a zo a ce wai an karɓi wannan kujera. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai ya ƙara magoya bayan shi ƙwarin gwiwa, sai dai tuni kuma aka ga wasu matasa magoya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun tafi sun fara yin zanga-zanga, musamman ma har da ofishin da ke Abuja, inda suka fara hitowa, inda suka nuna rashin amincewarsu da wannan hukunci da aka yanke. Wannan na zuwa ne tun bayan da ake ta wannan dambarwa, sai dai a wannan lokaci ana ganin Dr. Abdullahi Umar Gandujen ka iya fuskantar ƙalubale, sai dai kuma suna ganin cewa ba abu bane mai yiwuwa idan aka dubi kujerar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake a jikinta. Abin dai jira a gani shine musamman ma a wannan lokaci. Sai dai Musa Iliyasu Kwankwaso tuni ya hito a lokacin da aka gama shari'an nan, inda yake buɗe baki yake cewa babu gudu babu ja da baya akan abubuwan da ke faruwa idan kuka yi duba da wannan lokaci. Yana mai cewa lallai tunda har Abba Kabir Yusuf yake tuhumar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to lokaci yayi da ya kamata ya tuhumi wato mai gidan shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ma akwai kashi a gindin shi, wanda kuma tana aka hiddo shi a lokacin da yake kokarin wato binciken Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan shine zai tabbatar masa da cewa Abba Kabir Yusuf da gaske yake wajejen binciken da ya tabbatar da cewa zai yi. Idan kuma habbi haka ba, to sun san cewa labarin kanzon kurege ne na binciken shi, saboda haka da shi da labarin 'yan amshin shata ba su raba su. Wannan dai na ɗaya daga cikin wato dambarwa da ke faruwa musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa wato dambarwar siyasa ta ƙara tasowa tun bayan da aka tado wannan rigima ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsakanin shi da gwamnatin jihar Kano.